A wayan nan da kake gani ta iya canza rayuwarka gaba ɗaya sosai ma kuwa. Ka sani cewa kasuwanci affiliate marketing online business, shi kansa affiliate marketing online business menene affiliate marketing online business? Affiliate marketing online business duk wanda za ka ɗauki kayansa ka je ka siyar wanda ba kayanka ba ne ba, wannan shi ake kira da affiliate marketing online business. Duk kayan da za ka ɗauka ko product ko service ko menene za ka ɗauke shi wanda za ka gan shi a cikin waya amma ba za ka iya taɓa shi ba, shine digital product, shine kasuwancin affiliate market, ma'ana dillanci. Kai za ka ɗauki wannan kayan ne ka je ka siyar a baka kamashinka. Idan kayan 50,000 ka sayar kana da naira 25,000, idan kayan 100,000 ka sayar kana da 50,000, in kayan miliyan 1 ka sayar ma kana da rabin miliyan. Wannan shine wannan kasuwancin. Ka sani cewa kuma ba ka taɓa sanin wannan kasuwancin ba sai an koya ma shi. Insha Allah idan har kai registration da mu za ka koyi wannan skill ɗin. Wannan bidiyon da nake ma na musamman, ka tabbatar da cewar ka je ka koma gurin wanda ya baka wannan bidiyon ka gaya mai I am ready, ka tafa mai cewa na shirya koyar wannan kasuwancin. Ka yi registration, insha Allah za ka koyi wannan skill ɗin sosai 100%. An kawo wani level da wallahi ya kamata ka tsaya kai lissafi a kan kanka. Waya da kake gani wallahi ta iya canza rayuwarka gaba ɗaya. Ka daina tunanin cewar waya ba ta da muhimmanci, wallahi tana da muhimmanci sosai. Muhimmancinta kawai a gurinka ka ce kira ko kuma ka sa data ka hau TikTok kai ta kallon abubuwa na banza da na wofi, amma kai ba ka ƙaruwa da wayar da ka siya. To ya kamata ka tsaya ka yi lissafi kai tunani akan wannan shawarar da zan baka. Wannan shi ne, ban ma lalle ba ban ma dole ba sai ka je ka yi registration. Idan ka ga dama ka yi register, taimaka kanka za ka yi. In ba ka ga dama ba, wannan tip ɗaya ne za ka iya ci gaba da normal rayuwarka da kake, amma za ka ga mutane da dama suna ci gaba a rayuwarsu. Wannan shi ne. Kuma a yanzu kai na san zuciyarka tana nan tana ta ma sake-saken. To wai shi ɗan tsaya, kayan waye zan ɗauka? Mu ne za mu baka kayan, kuma mu ne masu kamfanin, kuma mu ne za mu koya ma wannan abin dalla-dalla. Shi ne dalilin da ya sa aka ce sai ka yi registration. Kamar kamfani ne, ba ta yadda za a yi kamfani ya ɗauki kaya maƙudai ya baka, ya tura ma a cikin email ɗinka, koya ma yadda za ka yi komai da shi kan shi email ɗin da za ka sarrafa, da yadda za ka je ka ɗauko kayan ka tallata wannan kayan, duk a koya ma wannan abun. Wai kuma kana tunanin cewa haka kawai za a koya ma? Ai ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi registration. Wannan register da za ka yi shi ne zai tabbatar mana da cewar kana son yin abun, kuma ka shirya yin abun, kuma da gaske kake son yin wannan abu. Sannan shi ma zai ƙara ma confidence cewar ai ka cire kuɗinka ka yi na registration, dole za ka tsaya ka koyi wannan abu. Saboda wasu mutanen idan an musu registration sai ka ga suna baya-baya da abin da za a koya ma da Hausa. Da Hausa fa za a koya ma wannan abin dalla-dalla.